Salamu alaikum, sunana Rahama Sado. Ku yi subscribing, sannan ka ku manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe. Masu sauraro barkanmu da warhaka, barkanku da kasancewa da amintacciya Hausa TV. Idan ba ku manta ba, muna gabatar muku da ƙayataccen labarin nan na ƙaddarar makaranta, wanda yake zuwa muku a duk ranar Juma'a da daddare. Ƙaddarar makaranta labari ne da ya faru a gaske, kuma zai faɗakar sannan ya wa'azantar kana ya nishaɗantar da masu sauraro. Idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata, mun tsaya ne a inda Malam Nazir ke jiran ganinsa Amina, wato a kashi na 3. Yanzu za mu ɗora a kashi na 4. Amma kafin mu ɗora, muna fatan za ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Ku danna mana like da comment da share domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku wannan ƙayataccen labari. Yanzu za mu ci gaba da kashi na 4. Babu abin da ya ɗaure min kai kamar yadda na ga kusan kowane ɗalibi ya zo, amma banda Amina da ƙannanta. Har zuwa bayan la'asar ina ta zuba ido amma shiru, hakan ya sa na yi tunanin to me ya hana yarinyar nan zuwa. Zuwa wajen 5:30 na yamma ne sai ga Amina tare da ƙannanta su 4. Cikin yanayi na ladabi ta ce, "Malam ina wuni?" Ƙannanta ma suka gaishe ni. Ni kam na kasa daurewa na ce, "Ba zan amsa ba ɗin, sai yanzu kuka ga damar zuwa." Ta ce da ni, "Wallahi Malam Nazir, aiki mamanmu ta sani, kuma aikin da yawa domin har wanke kayan ƙannena sai da aka sani, banda aike makota da aka yi ta tura ni. Bayan haka ma har da kan yaji. Sannan ko malam, ka tambayi ƙannena ka ji idan baka yarda ba." Na ce da ita ba komai, ba sai na tambaya ba, amma yanzu komai ya ƙare kun zo latti. Ta ce da ni, "Ba komai malam." Na kirawo wata 'yar yayana Walida, na ba ta kuɗi na ce ta sayo min biskit guda 5 da kuma lemon roba Mirinda guda 5. Bayan 'yan mintuna ne yarinyar da na aika ta dawo, na baiwa Amina na ce gashi nan kowa ma ki bashi lemo da biskit ɗai-ɗai, amma ke ki ɗau lemo 2 biskit 2. Jim kaɗan na ce musu, "Shikenan ku gaida gida, zan je unguwa ne yanzu, tunda na san kowa ya gama zuwa." Buɗar bakin Amina ta ce, "Malam bayan hutu za ka dawo ɗin?" Na ce, "A'a, gaskiya ba zan dawo ba." Ta ce, "To ai shikenan malam." Ta ce, "Amma da ka ce min za ka dawo." Na ce da ita, "Ai wasa nake yi." Nan dai ta yi shiru ta ce, "To ai shikenan malam." Na ce, "Shikenan ku gaida gida." Yanayin yadda take magana na san duk ba ta jin daɗin rabuwarmu, amma haka ne da ke na ce, "Ku gaida gida." Na juya na shiga gida. Bayan mintuna kamar 10 na fito zan je wata unguwa. Ina shawo kwanar layinmu na ga Amina a zaune ta dukar da kanta tana kuka ga ƙannanta a gefe. Ina zuwa na ce, "Amina ya aka yi?" Ta ki ta yi magana nai amma ta ki ta amsa mini. A ƙarshe dai ta ɗago tana kuka ta ce, "Dan Allah malam, mu je ka raka mu gida." Na ce, "Me dalilin hakan?" Ta ce, "Ba komai, kawai dai ka ga gidanmu." Na ce da ita, "Wannan ne yasa ki kuka?" Ta ce, "A'a, mu je zan faɗa maka." Na ce da su, "Ku wuce mu tafi gida." Muna tafiya na rike ƙannanta guda 2 'yan ƙanana marasa wayon. Nan dai Amina take ce min, "Wallahi malam ina shan wahala a gidanmu. Aikin da ake sani yayi yawa, har wankin ban ɗaki fa ake sani da wankin kashin yara.
duk ni nake yi. Yanzu malam Allah zai saka min ko? Na ma rasa irin amsar da zan bata. Ta ci gaba da cewa wallahi malam da mamanmu tana nan da ba zan sha wahala haka ba. Kinta a ce sai da na girma mamanmu za ta mutu, amma kaga yanzu ta mutu ta bar ni da wahala. A ƙasan zuciyata babu shakka kuka nake yi, amma na dake ina cewa Amina sai haƙuri, komai da sanin Allah. Na yi matuƙar mamaki yadda yarinya ƙarama kamar Amina take irin wannan zancen kala-kala. Kamar yadda na faɗa muku, Amina bata wuce shekara 12 a duniya ba. Mamakin da ya kama ni saboda irin maganganun da yarinyar take yi, inda ta ƙara da cewa wallahi malam ko abinci nake ci sai a yi ta aika ni wani gurin. Wani lokacin ma abincin bana ƙoshi. Ta ƙara kuka ta ci gaba, ni kam na ma rasa yadda za a yi na iya magance wa yarinyar nan wannan damuwar tata. A haka har muka ƙarasa gidansu, ashe ma na san layin nasu. Muna gidan na yi ƙarfin hali na ce, kirawo min maman taku mu gaisa. Ta ce, a'a malam, kafa ka faɗa mata. Na ce da ita, wallahi ba zan faɗa mata ba. Ta ce, to ai shi kenan. Ta shiga ta kirawo ta muka gaisa. Da zuwan maman tasu, ta ce da ni, dama kai ne Malam Nazir? Na ce, eh. Ta ce, ai sun ban labarinka, kana da kirki wallahi, mun gode Allah ya saka da alkhairi. Na ce, amin na gode. Nan dai muka yi ban kwana da Amina da maman nasu, na wuce na tafi. Bayan kamar wata 2, kasancewar na yi tafiya zuwa Gombe wajen wani yayanmu Bashir. Bayan na dawo layin gidansu Amina, ina zuwa na tarar da gidan a kulle. Na tambayi maƙota, aka ce ai sun tashi sun koma wata unguwar. Na ce, to don Allah kwatanta min inda suka koma. Nan dai na ga wankin hula zai kai ni dare. Da na ga dai ban samu asalin unguwar da suka koma ba, sai na yanke shawarar komawa makarantar da na yi wannan karantarwa. Ina zuwa sai na ga yara suna ta murna, malam ya dawo, malam ya dawo. Na ce a'a, zan dai wuce ne sai na zo mu gaisa. Nan dai muka ɗan gaisa da malamai, nan kuma na je ajinsu Amina, amma na ga ban ganta ba. Aka ce ai yau sati 3 da dawowa hutu ba sa zuwa daga ita har ƙannen nata. Nan dai na wuce kawai abuna, kamar wasa, na yi duk iya ƙoƙarina na kasa gano inda su Amina suka koma. Nan dai na fara tunanin, anya yarinyar nan ku mutum ce? Duk wannan abin ya faru ne a shekarar 2014, lokacin teaching practice ɗina. Tun ina bibiyar yadda zan ga Amina har na haƙura. Bayan shekara 5, a shekarar 2019 kenan, watan ranar Juma'a ina mashin zan je unguwar Fanshekara, na fito daga unguwarmu wajen wata unguwa mai suna Hammawa. Can na biyo ta wani layi, kawai na ga Amina da wani mutum kamar babanta a ƙofar wani gida, saboda aƙalla mutumin ya kai shekara 40. Yanayin da na gansu na san cewa saurayi ne da budurwa, ma'ana shi ne wanda za ta aura. Ina zuwa na ce, Amina, ta ce, la malam kai ne? Na ce, wallahi. Na ce da mutumin Alhaji ina yi ne? Nan dai ya amsa min a ciki. Amina ta mutso kusa ta ce, malam kwana 2. Na ce da ita lafiya. Ta ce, malam kaga wanda za a bani ko? Kuma wallahi kwata-kwata ba na son shi. A hankali take faɗin hakan. Nan dai na ce da ita, ki bari zan dawo mu yi maganar. Yanzu ki koma wajensa. Ta ce, to ai shi kenan, yaushe za ka dawo, ka ga dai gidan namu ko? Na ce da ita, insha Allah gobe ma zan dawo. Ku kasance da mu a sati mai zuwa ranar Juma'a domin jin ci gaban wannan labari na ƙaddarar makaranta. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora.
Mun gode.